Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Usman a Hausance, wanda zan gabatar da kalma da take nufin alirabanci, wato rabuwa. Kowa ya san abin da ake nufi da rabuwa. Rikicewan al'umma, barin Allah, watsewan alheri. To dukkan abubuwan da aka ce an rabu, to ƙarfi ya rabu. To zai zamanto dukkan abin da za ka ga ana kokarin kullawa na alheri yana wahalar yiwuwa, saboda rashin wannan alherin da aka rasa, wato na haɗin kai. Kuma duk inda za ka ga cewa ana samun ci gaba, za ka ga cewa haɗin kai ke kawo ci gaba ba rabuwa ba. Wato idan muka duba cewa shi rikicewan al'umma da kuma barin Allah, duk inda aka ce ana neman a haɗu, to za ka ga cewa akwai soyayya juna. Kaga ƙiyayya ita ke rabawa, ka ga cewa ba za ka bi wancan sashin ba, shi ma wancan sashin ba zai bi ka ba, kaga ko an samu rabuwa. To rabuwa wata kalma ce wadda take cutar da al'umma da yawa, musamman a bangare akwai bangaren addini, akwai bangaren siyasa, akwai bangaren haɗin kai na al'umma anguwa, akwai bangare na sana'o'i na al'umma. To ita wannan rabuwa matsala ce wadda idan har ba a samu matsaya ba a kai, to takan haifar da al'umma rashin cigaba. Duba da shi watsewan alheri, wato duk al'umman da zaka ga sun gina wani abu wanda duniya take alfahari da shi, zaka ga cewa haɗin kai ya kawo shi. To kaga kenan itimis rabuwa yana haifar da rashin ci gaba, yana barranta al'umma, yakan sa a dinga ma juna mugun zamantakewa, yakan sa a haifar da matsaloli na rashin yarda da juna. Domin cewa duk inda aka ce an haɗu, to ana nema a gina wasu abubuwa ne masu amfani. To ina ganin cewa rikicewan al'umma, barin Allah, to kaga duk inda aka ce al'umma sun rikice, to sun bar Allah. To kaga kuma duk inda aka bar Allah, to watsewan alheri ya faru, domin ba za a ƙulla komai ba sai masifu da ganin wancan bai yi daidai ba, wancan shine daidai. Amma idan aka zo a dunkule, za ka ga cewa wancan ya kawo wani abu da zai amfana, wancan ma ya kawo, saboda kowa da Allah subhanahu wata'ala ya halitta da irin baiwar shi. Haɗuwa da haɗin kai shi ke kawo kowa ya fitar da baiwar shi, har kowa ya amfana. Ko da a addinance ne, za ka ga cewa wancan malamin sanin shi ya girma na wancan malamin, sanin wancan malamin ya girma na wancan malamin. To amma idan ka lura cewa rashin wannan haɗin kan da aka barranta, sai ya haifar da sanin ma sai ya zamanto ya samu naƙasu, domin cewa kowane malami da irin nashi tarbiyyan sanin ko ilimin yake bayarwa. Amma da za su zo su haɗu, to za ka ga cewa ilimin ya fi tafiya a dunkule, an kuma fi samun shi yadda al'umma za su amfana, har ya zamanto an samu amfani ta wurin haɗin kan al'umma, wurin kawo musu hanyoyin da za su mutane suka yi duba da ita. Kalmar rabuwa kalma ce wadda take cutarwa, domin cewa dukkan abin da aka ce an rabu, to babu daɗi a cikin shi. Amma idan muka duba halin mu yanzu a arewacin Najeriya, za mu ga cewa mun kakkasu ta hanyoyi da yawa. To hanyoyin nan da yawa ba zai bari mu kulla wasu abubuwan da zai kawo ma al'umma ci gaba, kuma ya kawo ma ƙasa ci gaba. Sai dai a koda yaushe mu dinga ƙoƙarin furta kalmomin da za su dinga barranta mu, muna ƙoƙarin watsa kanmu, muna cutar da kanmu. Ya kamata al'umma su duba kalman rabuwa dinnan, wanda al'irabance aka yi maganan cewa rikicewan al'umma, barin Allah, watsewan alheri. Allah ka kai mu sati na gaba, wanda za mu ƙara kawo li'irabi akan kowace kalma.